lafiya? Wanta kan nan, ko ranki fansa gare ta. Hey! Na gode. Ok, ki duba ki gani komai yana ciki. Akwai. Na gode. Babu gada. Na gode sosai. Akwai komai normal ko? Ya ne jarumi? Ka zo karɓar mata jakan ne ko kuma ka zo kai aikin ka ne? Ni koman jakar. Maza ya ne? Daidai. Dan ba da kwamfutar nan. Okay. Nan ko me zai yi da sim ɗina ya cire uku? A'a, mail kuma daga banki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sun takaita na shiga uku. Bawa ta samu ke. Sosai ma kuwa. Miliyan 3 ne a ciki da wasu 'yan motsi. Kaga kuma mai marayun nan abinda ejen ya ce an taya masa gida miliyan 2,900. To kaga sauran sai a sai musu kayan abinci da shi. Ƙwarai da gaske. Tunda dama ai kuɗin marayu ne kuma hakkinsu ne muke karɓan masu tunda su ba za su iya karɓa ba. Ƙwarai kuwa. Wannan gaskiya ne. Ki zo ki tura kuɗin a middle wallet. Kin gane? Sai ki forwarding ɗinsu to account ɗin EJ. Kin gane? An gama.
kai kuma abin da nake so da kai shi ka kirawo shi ka gaya masa cewa ga kuɗin nan za a tura masa. Sannan idan ta gama ka karɓi sum ɗin sai ka ƙona sa. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Ina wani malam? Lafiya lau. Na gode fara nan. Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai. Ba damuwa, ai shi taimako yana da fa'ida. Amma sai dai wallahi ya mun banna. Ya cire min sim ɗina kuma an kwashe min kuɗi na cikin account. Allah sarki. Allah ya ƙara tsarewa, kin san kowa rabon sai ke ci. To ai kai nake jira ai. Malam lafiya? Wance kan nan ko ranki fansa gare ta. Hey! Malam. Business partner. To amma me ne muku kami irin wannan zaluncin? Kuɗin da babanki ya sa Musa Dillali ya tura a akawuntinki kuɗin wasu marayu ne. Ma'ana gidansu ne ya saida ya sanya a tura maki kuɗin domin ki shakata. Shi ne muka ga bai dace ba don ko gobe aka ƙara ba za mu bari ba. Idan kin je ki faɗi masa zo mu ce.